Darajarsa kwai girma, in na ganki sai shauki mai kama da ni aure. So a zuciya daɗi, darajarsa kwai girma, in na ganka sai shauki mai kama da ni aure. Ki zo ki bani labari na zuciyarki alkhairi da yana da tasiri daban da na kowa. Ki ce farin cikin raina ko za a kyara zance na, gare ki zan jira amsar da za ta fidda ni kewa. Ki ce a duniyar launi da kin kira ni ka gani, zan zo sabida soyayya ko da kwa zan zamo gawa. Ke na baiwa duk dama a zuciya ke ɗaice, na yarda zan bi ki ko ta ina ki gani yan mata. A duniya ta soyayya, kashinka ne ake jinya, gare ka dole zan kunya, kana zuwa mafarkina. Kudirce ke ce yau abun kwatance, yadda na so mu dai kasance, ni ta zama na kauna. Dama so akan gina shi a turbar gaskiya da kishi, in aka yi shi babu kyashi, ya fi zama da kina abuna. To zo ki ji sirrika na raina, bani kusan ka ya mijina. Tunda kina a duniya na, ki zan ba dukan kulawa. Da fari kamar kina ta shayi, a san batu kawai nake yi, kana ce kake tsunami. Wicked Mix. Darajarsa kwai girma, in na ganka sai shauki mai kama da ni aure. in na ganki sai shauki mai kama da ni aure.